Ahmed Sani dan Tanko zuwa mu kai Abuja mu kai Sheshi ai su hankali Ahmed Sani dan Tanko zuwa mu kai Abuja mu kai Sheshi dadi jo mai halin bayan Allah yau ba irin ka Ahmadu dan Tanko dan Tanko na sashe internal zaki na binta kai mutum In Gatay Obis Kana Ishishi Amanu Ya Launa Duwanda Yake Aikin Obis Daga Ukuzu Ahutu Ya Tashi Maki Garaje Amanu Seshita Ahmed Sani Tantam Zoa Mukai Abuja Mukai Shishi Kwa Zoa Abuja Iya Nemeji Yana Kana ishe shi Ahmadu Dandawo Ima zari ya kata fidu naine Kana ishe shi Ahmadu Dandawo Allah shi tabata muna alayhi Wata danaima alhaji koyaushi Datijo mai halimba yang Allah Yoba irinka Ahmadu Dandawo Baban sa Sani na gode Do indani ka alhaji na samu Ahmed Sani dan Sani daura kwa mishila muna ya zanda Ya rike Abuja zanjao Dalla manishi ya anatawai Ahmed Sani dan tamu Usuman umar na gode mai No assistant director Mate makinda ya sangil madia Mukai mukai mishi tambura Ahmed Sani dandam Yanzu Abuja banzamba kuba Midin kana gari haji dandam Yanzu Abuja banzamba kuba Midin kana gari haji dandam Rannan naje Abuja ne sauka sai yace da neman manzani ga kayan Abuja ka sauka ga ka baki da ka zoye ba da a ce kida ka zoye nan da ina da ka da director ko baki da ka kai mishi tambura Ahmed Sani Yakubu Jibirin Sani ya gode Saboda Baba Ahmadu Dandawo Alhaji Goma Sani ya gode Saboda Baba Ahmadu Dandawo Ahmed Sani Dandawo Zuwa mu kai Abuja mu kai Sheshi Abdullahi Sheho Sani ya gode Saboda Baba Ahmadu Yakubu Jibirin Sani ya gode Saboda Baba Ahmadu Dandawo Ahmed Sani Dandawo Tsaya sai mu gode Alhaji Abinta Saboda Baba Ahmadu Dandawo Ahmed Sani Dandawo Zuwa mu kai Abuja mu kai Sheshi Da abinci na da wurin kwana yanzu Abuja
ja banzan ba ko ba